Passagane Effication wagane Sarauta ce King of money sarauta ce gayuna na san kun yi gaba wasa da kuɗi sarauta duk wani gaye yana supportin ta gaza ilishin ban ɗautu ta teje yar kunga amana ta rata ta dole miyo rata babu a cikin ta ake tarko ki bunu su does not me forget the criminal as for millions if you stay here you bend you teje yar mi ta tsare muku ne waya haka ne of money mi ta tsare muku ne abokan juna amana ne mu dai kullum a cikin shauki wanka yau ma ya dau sauti kaga saka biye ta akwai aiki kashe wanka ba mamaki sarauta sai da kudin doki gari ya amsa ayoliki mun kashe bit azo a dauke sa in ka gansa kamar wani mai kansa King of money sarauta ce Teje yar kunga amana ta waya haka ne ya haka ne ya ne waya haka ne in kashi tsoro a baka tauta zan nomo ni a baka oka zan samu kasdan bai ka nemo zan ka FKG ne waya haka ne shiga da fita amana ne fadar nan ba daukar rai ne ko a taro da mun zo an gane shigar madabin da ta iya ne teje yar tare da omo ne gayuna kun ga maburge ne kullum yanayin mu cikin tsari a bikin girma aka yin bidiri wanda bai gane ba yayo nazari ya haka ne ya haka ne King of money sarauta ce ya haka ne ya ne wai ya haka ne teje yar kunga amana ta effication waka ne sarauta ce kunga sarauta nan ya haka ne ya ne King of money sarauta ce teje yar kunga amana ta